cikin magabata Abdurrahman bin Mahdi ya ce wata rana muna zaune gaban Imam Malik bin Anas, sai wani mutum ya zo ya ce da Imam Malik, na yau tafiya tsawon wata 6 don in maka tambaya in koma in ba da amsa zuwa ga mutane na. Imam Malik ya ce yi tambayar ka. Da ya tambayar sai Imam Malik ya shiru, sannan ya ce da shi ban iya wannan matsala ba, bi ma'ana ban sani ba. Mutumin ya rude ya ce da Maliku, in yi tafiya wata 6 me kake so idan na koma gida yanzu in gaya mutane na? Ya ce idan ka koma gida ka gaya mutanen ka cewar ka zo ka tambayi Maliku bai sani ba. Ka ji bambancin malaman da 'yan koyo mashirmanta irin mu na wannan zamanin, wanda komai ka tambayi malamai sun sani. Irin waɗannan malaman masu fitar da mutane cikin addini, gaskiya ina jan hankalin masu nasiha, ina jan hankalin masu fatawa, kada mu rinka kutsawa cikin abin da Allah subhanahu wata'ala bai baka ilimi kansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kiran jama'a yake ba, koran jama'a yake ba. Kaji Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.